Ku tsaya ku ga yanda alƙur'anin nan yayi da wannan matar kafin ta sauke shi a kanta. Ga bidiyon mu kalla tare da ku sannan ku yi ma ƴan uwa sharin. Idan ƙarya nake Allah ka bari hannayen sauka saman Qur'ani nan na annabi ya ce haka annabi ya ce in gaya ma duniya izala kahirci ce wallahi tallahi izala ba addini bace idan ƙarya nake ba annabi ne ya ce izala kahirci bace Allah ka aiko min da bala'i Allah ka aiko min da masifa da azaba ka kunyata ni duniya ka walakanta ni ka tozarta ni ka kaskantar da ni kowa ya gama da gani na annabi ya ce amin ba annabi ya gaya mana izala izala kahirci ce wallahi tallahi billahi la ilaha illa wa annabi ya ce izala kahirci ce kowa ya tuba a daina ta duniya ta kare in ji manzan Allah sallallahu alaihi Allah ka sa Qur'ani ya ci ni amin al'umma mata annabi yana cewa duk lokacin da na Qur'ani in gaya mu mata masu sa gishirin lalle wallahi annabi ya ce mu tuba mu dena wallahi gishirin lalle na jasa ce duk mata ga sa gishirin lalle ko ta yi sallah ba ta da sallah na jasa ce in ji manzan Allah idan ƙarya nake akan labarin na gishirin lalle Allah yadda na dau alƙur'anan nan in ƙarya nake Allah ka bari sauta Qur'anin nan lahiya